To ƙarya mun kasa ta biyu, akwai ƙarya ta ƙananan yara wanda za ga mafi yawa ta kubuta ce daga wani abu, tsoron duka, ya makara, tsoron bai ji karatu ba, tsoron kaza ka a gane kaza, me yasa kai kaza, to sai ƙarya ya ga tana fitar da shi sai ta yi. Ita kuma ƙarya wanda ya fara tasawa, ƙarya iri-iri ce. Tunda yanzu ya fara kwalliya, ya fara wanka, ya fara fita yana gama da sa'o'insa, zai gamu da wasu sun sa kaya mai tsada, wasu sun shiga mota mai tsada, wasu sun sa agogo mai tsada, wasu sun sa gilas mai tsada, wasu riƙe waya mai tsada, wasu sun shiga mota mai tsada. Saboda haka daga nan sai ƙarya ta fara shigarsa, kuma wataƙila zai ga ya ma fara son wata, to kaga kuma bai da hali ko bai da ƙarfi ko bai da halin da za a iya ganin wani abu tare da shi, to wani daga nan ne yake shiga abokai a cikin, yasa ake cewa 'yan ƙarya. Sai ga dan wani mai arziki shi kuma ai ba zai shiga mota shi kaɗai ba, dole yana buƙatan calinsa guda 3 ko 2, sai zama calin dan mai kuɗi, su dinga danne masa baya, kawai ana shiga mota a shiga aje a fafa, tunda za a kashe kuɗi shi kaɗai ba zai je kashe kuɗin ba, yana buƙatar abokan da za a je a kashe kuɗin tare da su. To sai kaga yaro ya shiga irin wannan group wanda ɗaya shi yake samu kuɗin, su kuma 'yan aje a ci ne, ya je a aro kaya a sa, aje a aro kaza. To kaga wannan wani nau'i ne na ƙarya. Akwai kuma nau'i na ƙarya shine yaro zai dinga son ya samu kuɗi a hannun mahaifansa, wanda zai dinga fito musu da hanyoyi daban-daban, wani ya hada da makaranta, wani ya hada da rashin lafiya, wani ya hada da wata bukata don dai a bashi kuɗi. To kaga wannan ita ma ƙarya tana shiga cikin irin wannan. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.